Masu sauraro Assalamu alaikum, za ku saurari takaitattun labarai daga nan Kibla Nijar tare da ni Aisha Isa Ibrahim. A yau muna 23 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445 wanda ya daidai da 7 ga watan Disamba shekara ta 2023. Ga kanun labaran. Ƙasar Burkina Faso ta soke yaren Faransanci a matsayin babban yare na ƙasar. Kotun ECOWAS ta yi watsi da buƙatar wasu lauyoyi 'yan Nijar. Za a gudanar da zanga-zangar lumana a ranar 5 ga watan 12 shekara ta 2023 a birnin Yamai. Ga cikakkun labaran. Ƙasar Burkina Faso ta soke yaren Faransanci a matsayin babban yare na ƙasar, wanda ta ce yanzu zai zamo duk yaren da za a yi a ƙasar ta Burkina Faso, to yaren ƙasar shine kan gaba sannan daga baya sai Faransanci ya biyo baya. Kotun ECOWAS ta yi watsi da buƙatar wasu lauyoyi 'yan ƙasar Nijar, wanda suka yi ƙara kan takunkumin da aka saka wa ƙasar ta Nijar ba bisa ƙa'ida ba. Mambobin ƙungiyar G5 Sahel guda biyu da suka rage martani ga ƙasar Chad sun ruguje ƙungiyar G5 Sahel da masu biyu ne suka rage. Za a gudanar da zanga-zangar lumana a ranar Asabar 9 ga watan 12 shekara ta 2023 a birnin Yamai. Za a wuce Palace Tumo daga can sai a isa dandalin neman 'yancin kai. Masu zanga-zangar za su tsaya ne a Iskandar har zuwa safiyar Lahadi, 10 ga watan 12 shekara ta 2023, inda ranar ne ƙungiyar ECOWAS za ta yi zama kan ƙasar ta Nijar. Har sai ƙungiyar ta ECOWAS ta faɗi sakamakon zaman da ta yi a kan Nijar ɗin, idan ba ta cire wa ƙasar ta Nijar takunkumi ba. Ƙungiyoyin fararen hula sun sha alwashin kira ga hukumomin mulkin Nijar da na mulkin soja da su fice daga ƙungiyar ECOWAS da EMOWA. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Aisha Isa Ibrahim nake cewa mu huta lafiya.